Oh, die Nutella is helemaal hard geworden. Wannan shine in ba ka yi ba ni guri. Here, you do it. Run. Wannan matar tana so ta siya ba amma tsuntsuwa ta ce ba fa ka take so fa. Run. Wannan mutum ne yana ba tsuntsaye command kuma suna ji. Ku duba ku ga wannan karen wai yana iya cin iya abun bai ci maganin ba. Kai. Bari ku gani in ku ne a wurin nan me za ku yi. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Ku duba ku ga ya kai nan yadda yake canza kala idan aka juya shi. Mutumin nan ya duka wa motar 'yan sanda bal tun daga nan wurin. Oh, it's the cop car! First responder! Wannan yana so ya sa magen shi ta kashe fitila ne. Bari mu ga zai iya.